Sai ku subscribe. Akwai mai magana a cikin ku tai magana. Na ga ke kina nema gaba ɗaya ki sa mana fargaba a cikin wannan tsari. Haka bane oga. Oga anya mutanen nan ba za su gane. Karki mana wani zance. Daman na riga na gano cewa akwai wasu ƙananan maganganu a bakin. To gaya mana abin da zaki gaya mana. Kaga wannan da wancan kyamarar ma gaba ɗaya hayar tafa muka yi. Ni tsoro na karfa mutanen nan su je su gano mu. Karki min azabaibai. Haba mana, ke ki ji ki da wata magana. Ta ya za a yi mutanen nan su gane? Mun dan samu can din me ake samu? Mun dan samu mun zo nan mu yi musu rufa. Ki ji fa mutanen da an ce musu action kawai su kama ba su ma san me ake nufi. Ba magana ki haka ne. Kaga wannan kyamarar da wancan kyamarar ma fa duk hayar ta muka yi. Wannan gaskiya ne. Idan mutanen nan suka gano mu ba za fa mu ji da daɗi ba. Wannan gaskiya ne. Da wannan da waccan gaba ɗaya hayar su aka ɗauko. Amma ke kika ɗauko ko ni na karɓo haya ko kuma ke kika karɓo ni ne ko? To ya kamata a kyale ni a zuba min ido. Ta inda na hauta nan zan sauka. Babu ruwanki yanzu ta yanda za ki gane ita ba ta ganewa. Mutanen nan da muka zo mun zo da salo. Action! Kwastin ke ce makeup. Kin ga sun gane? To amma saboda dai harka ce gaba ɗayan wani a gudu tare a tsire tare. Idan muka zauna ta sai mu yi kwanaki kowanne mu bai kama jaka ɗaya ba. Harka ce ta walbani walbaka. Saboda haka yanzu za a ci gaba da gashi. Ke kin zo min da magana ba na so ta zama gulma me kika gaya min? Kin ce ta ɓoye kuɗi ki fito da su. Ni na ɓoye kuɗi? Idan ba a fito da su ba zan yi alatsi. Dakata. Yawwa a fito da su kawai. Ba ma wasu kuɗi ba ne wani tsoho ne fa tsohon nan da ya ce za a mai san ɗaya. Na gindin rijiyar nan. To na ce ya bada 1,000 da ƙyar ma aka samu 600 a hannun shi shine zaki ce ku. Ina 600? 1,500 ya baki. A gaskiya 1,500. Wallahi in baki fito da 1,600 nan ba zan zabge ki da tafi sai haƙorin ki ya fita. 600 ma abinda muka yi da su ta ce tun da kaga dan wake a ƙauye tana marmarin dan wake ba dan wake ba siya ba dan wake ba ne. Tsaya tukunna kuna so ku ce taliyar da nake ta fita 600 ke? To ban yafe ba. Wallahi ban yafe. Wallahi ban yafe. Dama malam ina jira ka dawo. Akan maganan ilo. Ya zo ya ɗaga min hankali akan abinci. Wai shi lalle sai in fara bashi abinci a gidan nan kuma kai ka hana ni bashi abinci. Ni malam abin da nake gani a shawarce a dawo bashi abinci a gidan nan. Saboda horo da yunwa bashi da amfani. To amarya yanzu ke irin tunanin da kika zo da shi kenan. Shine dai mafita. To amarya kin san iyo. Kin san bakin halinsa. Kin san yadda yake. Ba wai na hana ilo ci abinci a cikin gidan nan bane. Wai muna fata don masu horo da yunwa. Amma abin da nake jin tsoro abin da zai haifar da shi idan ya zo cin abinci. Shigowa zai yi da wa'annan abokan nasa kazamin abokansa da 'yan matan da suke zuwa suke yin raye-raye da 'yan matan da yake ɗaukowa yake cewa zai musu audition da duk taron da ya ɗauko zuwa za su yi ƙofar idan nan da zuma su ci abinci. To irin matsalar da za ta faru idan je ebo da 'yan mata suka zo suka tare cin abincin abin da zai haifar a cikin gidan nan har sai ya fi laifin hana shi abincin da za a yi. Shi yasa na ce a daina ba shi abinci. Kuma kin sani cewa kin fi kowa sanin iyo. Wani abu ne mai sauƙi a garin cin abinci a cikin gidan nan ya haifar da masifar da ba zan iya juriya ba ke ba za ki iya juriya. Dan zai iya zuwa ya ce kin zuba gishiri yayi yawa. Zai iya zuwa ya ce miyar ta yi ruwa. Zai iya cewa ba ɗanɗano. Zai iya cewa kin yi tuwo da gudaji. Ba abin da ba zai faɗa ba don ya ci mutuncinki kuma in ya ci mutuncinki kin san ni raina ba zai mun dare. Wannan ce na duba na ga cewa to shikenan kawai kwata-kwata ya bar magana cin abinci a cikin gidan nan tunda ban hana shi shigowa ba. Allah Ubangiji ya shirye shi. Allah ya shirya shi. To amma abin da nake so da ke bari ma sake yin wata shawara ne da ke nan gaba. To shikenan. A duba dai a gani malam.